Assalamu alaikum ƴan uwa masoya Allah masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wata sabuwa amma rabe rabiya yau ma fasihin mawakin nan ne wato Sayyidi Dogo Zakiru dake jahar Taraba karamar hukumar Jalingo ya zaburo da sababbin kasidu ne bambiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam dan kara zaburar da al'umma maza da mata yara da manya masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ku sauraro Dogo Zakiru farin cikin masoyi sadu da kan shi ne muradi farin cikin masoyi sadu da kan shi ne muradi mai gida sauraro ba anan ya tsaya ba ku biyo mu ku saurari kasidar sa mai taken allazi waidi isar da sako ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam allazi waidi annabi allazi waidi sarki wai shin kuna tunanin a iya nan ya tsaya ne ba a iya nan ya tsaya ba ku biyo mu ku saurari kasidar sa mai taken yau shagaman mu ne saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yau shagaman mu ne annabi dan ido ya bar zuba muradi Ha ilaude kar ku manta kuna tare da Dogo Zakiru naku rayuwa ta na nufa da muke ce burina idanuwa na su ganki hankali zai kwanta ayana na mukarrama wani rabon na ba bani ba Dogo Zakiru wannan album gaskiya na musamman ne Allah ya saka da alkhairi masoya muna murna mu je zuwa bai tsaya a nan ba ga wata kuma du mai taken kai mini lamuni nima manzon Allah sallallahu alaihi wasallam godin sana alfarwa kai mini lamuni nima ikasan jara fada wande ne wo babban kame girma